auren takwas shi basarake malami sha'iri mai harkan shuhura su ma suna iya yin auren bakwai, suna iya samun auren takwas za su samu ɗaukaka da ɗan siyasa da mai mulki da ina aramomi da kuke so ku je waje ana bubbuɗawa ana bada girma. To akwai auren takwas insha Allah aure ne na samun girma, za a dinga girmama ka duk yanda ka shiga. Duk basaraken da yake son ya samu girma daga mataki zuwa mataki ko ɗan siyasa yayi auren takwas ko ka nemi mulki cikin ikon Allah a samu wannan mulki. To auren takwas yana da wannan baiwan musamman sa'idinsa, shi ma akwai nahisansa, akwai mumtazizansa, akwai sa'idinsa. Nahisansa ba a cika ɗaukaka ba sosai, mumtazizansa ana ɗaukaka daidai gwargwado, sa'idinsa ya fi kowanne ɗaukaka. Shi ma aure ne da yake wahalar yiwuwa, shi bakwai ya ɗan fi ma sauƙin yiwuwa, amma takwas ana shan wahala kafin ya yiwu. Sai mutum idan ma ka san irin wannan aurarrakin da takwas da biyu baka shirya yin su ba, irin su biyar ɗin nan, to ka tabbatar idan ka san baka shirya yin su ba kar ka fara nema, ka tabbatar ka riƙe wani abu na kai sallama ko sadaki, ka shiga da ƙarfinka, saboda duk wani tsegumi da zai zo ya zamana cewa ba a same shi ba. Shi kuma misalin takwas shine za ka ga akwai mai suna Bukhari da Aisha, akwai kuma mai suna Aliyu da Firdausi, ko kuma Aliyu da Rabi'atu, ko Aminu da Firdausi, ko Aminu da Rabi'atu, ko mai suna Muhammad da Firdausi, ko mai suna Muhammad da Rabi'atu, kaga dukkan su irin aurarrakin takwas ne. Shi ma mai suna Muhammad mai babban suna yana iya wancan auren bakwai, zai iya auren Maimuna ko Aisha, shi ma za ka samu akwai ɗaukaka sosai a auren bakwai Muhammad da Aisha ko Muhammad da Maimuna. Sannan kuma batu na auren shi kuma auren takwas ana yawan zuwa ziyarar manzon Allah, aure ne da ake yawan hawa jirgi a dinga shiga can ƙasan a shiga can ƙasan, musamman ga wanda yake da wancan hudodi. Idan sa'idin auren takwas ne wani za ga a kasuwanci yana samun kuɗi, amma kuma kuɗin mutane na hawa kansa. Shi auren takwas ko da sa'idin ne in kai kar ka ansa kuɗin mutane, ka juya naka, sannan kuma ka mai da hankali wajen tarawa ne, shi haka yake. Shi yasa ma ba a cika son ɗan kasuwa idan ya yi shi kuɗinsa sai ya dinga narke masa. Sannan kuma sai auren tara, shi kuma auren tara muna da sa'idinsa muna da nahisinsa, muna da mumtazizansa. Muna da nahisinsa shine irin wanda ake samun baƙin talauci, ka ga mutum ga yawan 'ya'ya, wani ma ka ga macen tana ƙaunarsa ba a faɗa ɗin. Akwai auren taran da ba a faɗa a cikin wa'innan guda uku. Akwai zaman lafiya amma kuma tsabagen talauci ya yi yawa, talauci dai ƙarshe sai ya ƙara aure, wani ko ya ƙara auren ma kafin abin ya sake shi aiki. Akwai kuma auren tara mumtazizi, shi kuma mafi tari za ka samu macen ma ba za ta zauna ba. Da shi da sa'idin ma mafi tari wasu za ka samu macen ma ta zauna a gida kayi ta hana ta yawo, kayi ka hana ta yawo ma ba za ta yi, kana fita ta fita, kana faɗa ta faɗa maka. Masifa ga rashin zaman lafiya, mutum duk ya bi ya tsiyace, kaga mutum ya susuce ya rasa gane kansa, kamar auren gidan uku. To shi kuma da yawan auren tara musamman sa'idi, idan kana so ka ɗan samu kuɗi da shi da auren huɗu, ka tafi kai nesa da matan. Kai nesa da matan, kar ka zauna inda matan ka take.